Matakin hukumar da ke kula da hada-hadar albarkatun man fetur na ƙarin farashin gas ya sanya fargabar yiwuwar farashin wutar lantarki ya ƙaru a sassan Najeriya. Yayin da aka cika shekaru huɗu da harin da sojoji suka kai garin Tudun Biri a jihar Kaduna, har yanzu gwamnati ba ta biya diyyar ko da mutum guda ba. Gwamnatin jihar Rivers ta bayyana shirinta na ɗaukar sabbin malamai 6,000 sakamakon ƙarancin malaman da ake fama da shi a makarantun jihar. Da ƙetare, sabon shugaban ƙasar Senegal ya naɗa shugaban babbar jam'iyyar adawa ta Usman Sonko a matsayin Firayim Ministan ƙasar. Kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau muna Laraba 24 ga watan Ramadan na shekara ta 1445 bayan hijira, daidai da 3 ga watan Afrilu na shekarar 2024 miladiya. Sunana Ummi Umar Muhammad, ka kuma cikakkun labaran. Matakin hukumar da ke kula da hada-hadar albarkatun man fetur na ƙarin farashin gas ya sanya fargabar yiwuwar farashin litaniki ya ƙaru a sassan Najeriya. A dai lokacin da hukumar rarraba hasken wutar lantarki ke sanar da ƙaruwar mutane da ke amfani da mitar. Cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugabanta Faruk Ahmad, ta buƙaci ƙara farashin gas ɗin da ake sayarwa kamfanonin rarraba lantarki daga farashin $2 da senti 18 kan kowane cubic zuwa $2 da senti 42. Haka zalika sanarwar ta nemi ƙara farashin gas ɗin da ake sayarwa ga ɗaiɗaikun jama'a zuwa $2 da senti 92 daga $2 da senti 50 da ake sayarwa a baya. A cewar Faruk, matakin da hukumar ta ɗauka ya yi daidai da tanadin sashi na 167 na dokar ma'aikata. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce yanzu haka shi da gwamnan jihar Rivers Siminalayi Fubara ba sa inuwa ɗaya a siyasance duk da suna cikin jam'iyyar PDP. Wike ya sanar da cewa ba shi da hannu kan barazanar sauke gwamna Siminalayi Fubara da 'yan majalisar dokokin jihar Rivers ke yi. Ministan ya ce bai damu da rikicin da ke tsakanin gwamna Fubara da 'yan majalisar dokokin jihar ba. Tsohon gwamnan na jihar Rivers ya dage cewa ya mayar da hankali ne kan aikin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bashi. Sai dai ministan ya ce ba zai bar ginin siyasar da ya a Rivers ba saboda yana da gudanar da aikinsa a birnin tarayya Abuja. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa Wike ya ce yanzu ba shi da kyakkyawar alaƙa da tsohon gwamna Peter Odili saboda akwai bambance-bambancen ra'ayin siyasa. Jam'iyyar APC a jihar Kaduna ta yaba wa gwamna Ubasani kan faɗin adadin basukan da ake bi a jihar. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Salisu Wusono, kakakin jam'iyyar APC a Kaduna, ya yaba da matakan da gwamnan ya ɗauka na rage raɗaɗin matsin tattalin arzikin da ake fuskanta a sassan jihar. Wusono ya kuma ce dakatarwa da aka yi wa Maryam Suleiman, shugabar mata ta jam'iyyar APC a jihar, za ta kasance har sai abin da hali ya yi. An dakatar da shugabar matan ta jam'iyyar APC ne bayan da ta caki gwamna bisa kalaman da ya kan basukan da ya gada daga tsohon gwamnan jihar Nasir El-Rufa'i. Salisu Wusono ya tabbatar da cewa an dakatar da shugabar matan ne saboda abin da ta yi ya saba kundin tsarin mulkin jam'iyyar APC. A yau ne aka cika shekara 4 cir da kuskuren harin da soji suka kai garin Tudun Biri na ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. Sai dai har yanzu gwamnati bata biya diyyar ko da mutum guda cikin ɗimbin mutanen da harin ya ritsa da su ba. A ranar 3 ga watan Disambar bara ne wani hari na sojin Najeriya suka kai da jirage marasa matuƙa ya kashe tarin mutane da ke tsaka da taron Maulidi a garin na Tudun Biri, lamarin da ya tayar da hankalin al'ummar ƙasar nan. Tun a kwanaki kalilan bayan faruwar harin ne gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta sha alwashin biyan diyyar ɗaukacin mutanen da harin sojin ya kashe da yawan su ya haura 120 baya ga sake gina ƙauyen baki ɗaya. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya musanta karɓar bashi daga ƙasashen waje domin gudanar da ayyukan raya ƙasa a sassan jiharsa.
Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake mayar da martani ga wani rahoto da aka fitar, inda aka sanya jihar Sokoto cikin jerin jihohin arewacin Najeriya da suka ciyo bashi domin gudanar da ayyukan raya ƙasa. Gwamnan, wanda ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda jihar Sokoto ta shiga cikin jerin, ya ce gwamnatinsa ba ta taɓa karɓar wani bashi daga ciki ko wajen ƙasar nan ba. Gwamnan ya ci gaba da cewa dukkanin ayyukan da ya gudana a faɗin jihar an biya su ne ta hanyar amfanin kuɗaɗe da jihar take samu na wata-wata daga asusun tarayya ko kuɗin shiga da jihar ta Sokoto ke samu. 'Yan sa-kai sun harbe wasu mutane 4 da ake zargi da garkuwa da mutane a birnin tarayya Abuja. 'Yan sa-kan da suka haɗa da 'yan banga da mafarauta sun kashe mutanen ne bayan ɓata kashin da suka tafka a dajin Yance zuwa Farakuti da ke ƙaramar hukumar Kuje. An bayyana cewa al'ummar Yance mai tazar kilomita 2 daga Farakuti na iyaka da ƙananan hukumar Kwali da Kuje na yankin. Wani mafarauci da ke cikin tawagar da suka fafata da 'yan ta'addar waɗanda ake zargi ya ce lamarin ya faru da misalin ƙarfe 11 na safe, yayin da 'yan bangar da mafarauta ke sintiri na haɗin gwiwar tsakanin Yance da Farakuti. Kwamishinan 'yan sandan jihar Taraba David Iloyo Honom ya bayyana cewa an kama wasu mutane 7 da ake zargi da hannu a satar ɗaliban jami'ar tarayya ta Wukari. Kwamishinan ya ce an kama mutanen da ake zargi ne a cikin daji. Ya ce ana sa ran binciken da aka fara zai bankaɗo wurin da aka ɓoye ɗaliban da aka yi garkuwa da su. Ya shaida cewa 'yan sandan da sauran jami'an tsaro na daji suna ci gaba da ƙoƙarin ceto ɗaliban da aka sace. Jami'ar hulɗa da jama'a na jami'ar Mrs. Adore Awodo ta ce Joshua Sardauna daga sashen tattalin arziki da kuma Obiano Elizabeth Chiwonde daga sashen nazarin halittu ne ɗaliban da aka yi garkuwa da su. Masu garkuwa da mutanen ne suka sace ɗaliban 2 na jami'ar tarayyar ta Wukari da ke jihar Taraba. Gwamnatin jihar Zamfara ta yi ƙarin haske akan dokar tsayar da matafiya da suka fito daga jihohin Katsina da Sokoto daga karfe 7 na yamma zuwa karfe 6 na safe. Mustapha Jafar Kaura shine babban mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara, ya ce manufar dokar ita ce daƙile ayyukan 'yan fashin daji da ake addabar yankunan da ke da iyaka da waɗannan jihohin. Ya ce gwamnatin ta sanya wannan doka ne a wani mataki wanda ba na soji ba, sai da kuma ya bai fayyace lokacin da za a sassauta wannan doka ba. A kwanakin baya ne dai gwamnatin ta fito da wani doka da nufin shawo kan matsalar 'yan bindiga da ke cin karensu babu babbaka. Idan za a yi tuna, gwamnatin jihar ta sanya dokar hana sayar da burodi marar shaidar kamfani da kuma sayar da man fetur a cikin jarkoki. Gwamnatin jihar Cross Rivers ta bayyana shirinta na ɗaukar sabbin malamai 6,000 sakamakon ƙarancin malaman da ake fama da shi a makarantun jihar. Stephen Ode, kwamishinan ilimin jihar, ne bayyana hakan yayin ganawa da manema labarai a ofishinsa da ke Kalaba. Kwamishinan ya jero wasu daga cikin nasarorin da ma'aikatar ilimi ta samu ƙarƙashin jagorancin gwamna Betsy Otto. Ya ce gwamnan ya sake duba ƙudurin ɗaukar ƙarin malamai, inda ya bada misali da yadda wasu makarantun ke da malamai 4 ko 5 kacal. Haka zalika, kwamishinan ya yi ikirarin cewa wasu daga cikin ɓangarorin da hukumomin da ke ƙarƙashin ma'aikatar ilimi ba su da isassun ma'aikata yadda ya kamata. Ya ƙara cewa domin tabbatar da ɗorewar sha'awar aikin koyarwa da inganta ilimi, gwamnan ya ƙaddamar da ganin an ɗauki waɗannan malaman. Labaran na zuwa muku ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Rahama. Labaran za su ɗora, ku dakace mu. To jama'a, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Matatar man Aliko Dangote ta fara samar da albarkatun man fetur ga 'yan kasuwa ranar Talata 2 ga watan Afrilu na wannan shekarar.
Matatar ta shirya fitar da ganguna 6,150 a kowace rana, inda ta gindaya sharuɗan ga 'yan kasuwar mai a sassan Najeriya. Kamfanin zai rika sayar da litar mai miliyan 1 mafi karanci ga kowane ɗan kasuwa. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da shugaban dalalan mai a Najeriya Alhaji Abubakar Mai Gandi ya sanya wa hannu. Ya ce mafi karancin abin da ɗan kasuwa zai iya siya shine lita miliyan 1, kamar yadda kamfanin ya bayyana. Daga ƙetare, sabon shugaban ƙasar Senegal Bassirou Diomaye Faye ya naɗa shugaban babbar jam'iyyar adawa Usman Sonko a matsayin Firayim Ministan ƙasar. Usman Sonko dai shine ubangidan shugaba Faye a harkokin siyasa, kuma an ɗaure su a gidan yari dab da zaben na watan Maris. Amma daga bisani tsohon shugaban ƙasar Macky Sall ya musu afuwa tare da wasu fursunonin siyasa. Bayan 'yan sa'o'i kaɗan da hawan sa mulki a matsayin shugaban ƙasar Senegal ne shugaba Faye ya naɗa Sonko a matsayin Firayim Minista. Fadar shugaban ƙasar ta wallafa a shafinta na X. Tun da farko dai an bayyana Sonko a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa, amma bayan an kama shi ne sai aka yanke masa hukuncin cewar bai cancanci tsayawa takara ba, matakin da ya haifar da gudanar da zanga-zanga. Hukumomi a Taiwan sun bayyana cewa adadin mutanen da suka mutu sakamakon girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.4 da ta afku a yankin sun ƙaru zuwa mutum 7. Hukumar kashe gobara ta yankin ta ce mutane 711 ne suka jikkata, yayin da wasu 77 kuma suka makale cikin baraguzai. Bidiyo daga shaidu ya nuna girman ɓarnar da girgizar ƙasar ta yi a Hulen, kusa da cibiyar da lamarin ya faru, inda wasu gine-gine suka tankwara gefe. Girgizar ƙasar ita ce mafi ƙarfi da aka taɓa gani a yankin Taiwan cikin shekara 25. Wata kotu a birnin Yemen na jamhuriyar Nijar ta yanke hukunci akan ƙarar lauyoyin dangin haɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, waɗanda aka kama kuma ake tsare da su. Ana zargin su ne da hannu a yunkurin Bazoum na tserewa daga inda shugaban mulkin sojin ƙasar Abdurrahman Chiani ke tsare da shi. Kotun ta ce kama mutanen da tsare su ba sa kan ƙa'ida, a don haka ta umarci hukumomin mulkin sojin Nijar su saki mutanen nan take. Ta kuma ce gwamnatin Nijar za ta biya tarar saifa miliyan 1 daga duk wuni ɗaya da za su sake yi a hannun hukumar. Sojin fadar shugaban ƙasar ne suka kama mutanen a wani sumame da suka kai wani gida a cikin birnin Yemen, ranar da aka zargi Bazoum da yunkurin tserewa zuwa Najeriya. To jama'a, duka iyakan labaran kenan, sai dai kafin mu sallama da ku ga bitar muhimman kanin labaran da aka saurara tun da fari. A labaran an cewa matakin hukumar da ke kula da hada-hadar albarkatun man fetur na ƙarin farashin gas ya sanya fargabar yiwuwar farashin wutar lantarki ya karu a sassan Najeriya. Yayin da aka cika shekaru da harin da sojoji suka kai garin Tudun Biri a jihar Kaduna, har yanzu gwamnati bata biya diyyar ko da mutum guda ba. Gwamnatin jihar Cross Rivers ta bayyana shirinta na ɗaukar sabbin malamai 6,000 sakamakon ƙarancin malaman da ake fama da shi a makarantun jihar. Daga ƙetare, sabon shugaban ƙasar Senegal ya naɗa shugaban babbar jam'iyyar adawa ta Usman Sonko a matsayin Firayim Ministan ƙasar. Labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta Rahama. Sunana Ummi Umar Muhammad, sai ke cewa mu kasance lafiya. Jama'a bisalam.